Kai yau dai ga Alase a garin Billiri wato Dogon Ruwa. A gari ya waye gani nan ina ta tsula gudu a kan keke zan je na samo mana abin da za mu karya saboda kafin a fara aiki kun san sai an ci abinci. To gani nan fa kun ganni sai gudu nake a kan keke ga can wani a baya na wai shi dole sai ya iso ni. Muna ta tafiya dai tafiya nake ta ina so in shiga cikin gari in siya abincin da za mu zo mu karya da safe karin kumallo. Kun ganni nan sai gangara nake da 'yar kwakur ɗin keke na wato rege. Sai tafiya nake kun ga can wani gida mai dam yanzu sun daina sayar da ruwan ma. Kun gan su can gidan ina ta tafiya ga su nan ga wani mai amalanken shanu za mu yi clashin da shi ya zo ya wuce. Mana mutanen Gombawa to ya kuke? Gashi nan sai tafiya nake ta hankali na kwance. Nan wani mai akori nan ya zo ina ta tafiya ya fesa gudu nake kun ga ya wuta nake. Gari na shigo cikin kasuwa na zo neman abinci. Kun ganni nan shi nan na zo na siya biredi a wajen mai biredi. Zan je in nemi kunu. Kun gani shi nan na siya biredi. Da garzai na zo wajen yarinya mai koko sai sambaɗa min koko take yi. Kun ga tana wanke goran da za ta ɗura min koko. Kun san shi koko da safe ba ƙaramin daɗi ne shi ba. Kun ga yadda aka sa mai siga ana ta juya shi. Yauwa kun gani yanzu za ta ɗura min a cikin gora. Kun san lamari na abun nan. Yauwa kun gani gashi nan na ƙoshi gashi nan sai aiki. Shi nan mun yayyanka rodi muna ta ɗaɗɗaurawa. Gashi nan dai kun ga bendin waya da nake yayyankawa. Kun ga rodi wajen jan zobe. Kun gan su nan zobunan mun yayyanka. Sannan ga janareton da nake yin yanka da shi kun gan sa nan. Kun ga yadda na yayyanka rodin ai. Kai aiki akwai wahala fa. Kun ganni nan yadda na riƙe abun yanka. Na sha baƙar azaba bayan na karya. To kun gan su nan ga kayan mista ga kayan komai da komai ga kuma ginin da muke yi kun gan shi nan ai yanda yake. Kun ga aiki yana ta tafiya yanda ya kamata. Ba kama ƙafan yaro. Mana mutanen Billiri. Ni ne dai naku Alase comedian yaron Gombawa yana muku. Kun ganni nan fa sai sambaɗan biredi nake da kunu. Ku duba fa don Allah na annabi. Malam talaka bawan Allah ku ci gaba. Mana mutanen Billiri gaisuwa nake ku ga yanda nake yagan biredi. Wato wahala in aka sha wuya sai a zo a ci daɗi. Wayyo Allah. Kun ga mai gida na gani da sai jijjiga goron kunun sai yake shi ma zai samu ya kammala abin da zai kammala.